jigamo mangina mata jaro yatke karashi yamti zamani atajiri yudunga tajiri tudu wada ando odoku abu oshaido sepiano eke elebus hechi dande gidi tukufi muzo kumbetada kandido baba da kowa kuma mai kaunar kowa kandido ginshikin talakawa taro muka yi na mawaka kandido don mu gaida ka jirgin fitan talakawa kandido Abuja mai kowa na gode haka ta kusa mutu do anya na su girma kandido giwa gaya mu manna kaina kuzo mutu do anya na su girma kandido giwa gaya mu manna kaina kandido manna mula Abuja municipal atabayira keba ai kya kai lungu ayya mu gani kokari be kai ki ci gaba ki kara ko ba gidi sarki e shi na tabiya ke Abuja ni iduna kandido ni ga shekke kuzo mute du Allah na su girma kandido giwa gaya mu manna shiri kabawa kuzo mute ku tafiya kandido giwa muna tafiya an gama biya muna tafiya kandido mu godan kai a tare Abuja shi ta bayira kaiwa Nigeria mu dun bayira kai ma ba a tajiri tudun wadani farana iji make mu gwadana iji make mu yabana an gama bigi kandido mu godan ku gaba da kuzo mute du Allah na su girma kandido giwa gaya mu manna kaina ni farin suna ubagiji guda da bai man girma hikima basira ka bani ma kandido beni wanka ne kandido ciyama Abuja municipal kandido ikena ma kona mu yaba a Nigeria kama ba balanteni a amak mushera number 1 chairman Abuja moge sheke level sege sheke a yankake moge ni muyawa number 1 chairman kandido kuzo mute du Allah na su girma kandido giwa gaya mu manna kaina gabanin mu nan mai aikin nan kandido ku ce ne zakin nan a batu na cancanta ai kandido da ya zo shi kenan ga gwani alizabi mai na'urar kwamfutan nan waye ce da kai ba mu ma mu ce da shi ba number 1 chairman na Abuja kandido ban karya ba dole ne a ce ma baba ko mu kira ka da jagaba kandido zargin aiki mun zo ne mu yaba ma baban mu baba kandido baba wanda baya zamba baban mu baba gwarzon talaka ginshikin talaka mayafin talaka mudubin talaka baba kandido yaban gwani ya zama dole mata kusa lalle ga yanki zamani yanki zamani wai wakar kandido ba wai ba kuzo mute du Allah na su girma kandido giwa gaya mu manna kaina muzo mai wanka ni kandido wakiwana kandido su girma na kandido manana kandido manna kaina kandido manna muna kandido kyautata mu wallahi a rayuwa ni daga gwandara ma muzo mai wetana
candido cheyo. Enayelile candido cheyo. Enehopapa candido cheyo. Ijigi itege ido atayo. Candido chene nyogbe. Ichene nyogbe. Abasule chene nyogbe. Ichene nyogbe. Ogangama chene nyogbe. Ichene nyogbe. Obijo yato chene nyogbe. Ichene nyogbe. Galikita chene nyogbe. Ichene nyogbe. Yaya Santeli chene nyogbe. Ichene nyogbe. Abla Yutilda chene nyogbe. Ichene nyogbe. Isabi Odun chene nyogbe. Ichene nyogbe. Andy Dogo chene nyogbe. Ichene nyogbe. Hey dan the studio chene nyogbe. Ichene nyogbe. Kuzo mute du Allah na su girma Candido giwa gaya mu manna kaina. Shi yankuri sai dai kallo su kwane wuna ma yi su gwalo Candido wallahi sai dai kallo an gama wallahi sai dai kallo bigi ma wallahi sai dai kallo ya gashi ciwoyin ma ba cayira yayin gwandara mun yi wasa sun kama najiya na yi kuka ba ko da ni yi kuka ya birane ba shi yuwa morohu ya yi kuka ba ajiya Zainabu Rayamu MG Gambo yaran malam mu godewo Kuzo mute du Allah na su girma Candido giwa gaya mu manna kaina. Kwike matawalle Kwike matawalle Wana ma sarki aiki ne Candido sarki aiki ayya Mutane Abuja suka gaisuwa Candido matawalle juwa na kai kyawu Candido kamar ruwa na fa ashe kawai wushin ruwa be ce bai wushin ruwa ba kan ruwa ya shayin no Candido kamar turkina Dabiya kai sabon boda ba ashe kan abiya kai sabon boda yayi wa mu biya Candido no Kuzo mute du Allah na su girma Candido giwa gaya mu manna kaina. Tiya manen ama Baba kai gaisuwa Tiya mawe Baba kai gaisuwa Tiya mani Zainabu Baba kai gaisuwa Tiya mani kane Baba kai gaisuwa Zeni wata daru Baba kai gaisuwa Mbona kimu Baba kai gaisuwa Alesa karali heriba Baba kai gaisuwa Gemuna mangira Baba kai gaisuwa Gemuna mekuri Baba kai gaisuwa Kwa meyi malokotira Baba kai gaisuwa Nakati ya mamu kodaka Baba kai gaisuwa Kunji ya wonka Baba kai gaisuwa Mwa gerseke Baba kai gaisuwa Alesa karali herimana Baba kai gaisuwa Baba sile Baba kai gaisuwa Baba sile maraba Baba kai gaisuwa Ngiwa na sama uba Baba kai gaisuwa Yaya Santeli Baba kai gaisuwa Kuzo mute du Allah na su girma Candido giwa gaya mu manna kaina. An gama lalle gaska ku yi mu hidima Baba Sule bauna mu kuma nauna likita sadauki doyi magata muna su yinke sabura bayan mu duma fasa ba tun ta lalle bai ta Candido yi ma da wasa ba ngata jiri na yi bai ta kuma ban zamba ba kar ku gani kama ni zo bane yi kutar kufa siyasa in ce bai iyaye shi na iya fa Candido gaska mu yi mu dai munna baya kafa kwasa so ba wallahi kifi su baba turki wa kibi yayi shi na munnan kai baba shi ya kaza bai ta ka sangari fa
shi na tsangaire ya rufe bai ta gaske fa butari inda yi ma banza na bai ta kwandara to kaza iyi wa mu gani inda ba shiri ba a tajiri idu na yi bai ta banke kikir gaba kandido yi gaba ba in ke na yi bai ta ba ku zo mu ce du